mutane suna ta propaganda sun ce farin jinin Buhari ya dishe yanzu sai muka ce to mun daina yin wakar sai masoyan Buhari sun nuna ma duniya suna nan daman dai waka mu muke ta duk inda aka je aka zagayo za a ce rara za a ce koko to wakar da za mu yi mun tattaro abubuwan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi a wa'annan shekarun kawai na kuma rantse a wa'annan shekara 16 da aka yi a wancan layin ba a yi wannan ayyukan ba na to zan zo in gaya ma talakawa amma zan faɗa kyauta ba shine za su ba da kuɗi naira 1,000 kaga wannan shine tabbacin masoya Buhari suna nan kenan sai mu yi wakar shi dai Buhari sunan shi kainuwa dan adam na da mantuwa in kan Buhari a hau a radu kowa da kyar yake har haɗe ruwa wanda yake cewa me aka cewa farin jinin Buhari ya dishe to kaga in yaji an ce me aka cewa talakawa suna ba da 1000 a hada a yi aikin waka to account number shine 1016422103 Zenith Bank